Rayuwa Top TV tashar al'umma, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Wani labari ya bayyana cewa tun bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar Nijar suka gabatar a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, har yanzu rikici ya ƙi ya ƙare a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, na ci gaba da bada barazana abubuwan da suke faruwa a jamhuriyar ta Nijar, wanda mutane suke ta faman inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tun bayan dai kama sojan ƙasar Faransa da ƙasar Nijar ɗin ta yi ta kulle shi ta ƙi ta sake shi, wanda ƙasar Faransa take mata barazana da kan cewa za ta yaƙi ƙasar Nijar ɗin in dai bata cika mata sojan ta da ta riƙe ba. Haka zalika bayan dafawa ƙasar Nijar ɗin da shugaban ƙasar Koriya ya ƙarawa da cewa ƙasar Faransa kar ta sake ta farmaki ƙasar ta Nijar, idan ba haka ba su ma za su yaƙi duk ƙasar da ta ce za ta farmaki ƙasar ta Nijar. Haka zalika ƙasar China ya daɗa bayyana wa da kan cewa su a yanzu suna buƙatar ne a zauna lafiya don ba sa son wani tashin hankali. Yana daɗa jaddada wa ƙasar ta Nijar kar ta sake ta bi wa ƙasar Faransa dangane da yaƙin da take so ta yi. Haka zalika ya gargaɗi kunnen shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron kan cewa kar ya sake ya farmaki ƙasar ta Nijar. To kai dai mai saurare ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Haka zalika idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka danna mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Tun bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar Nijar suka gabatarwa da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, hakan ya jawo taɓarɓarewar abubuwa da dama a ƙasar ta Nijar, wanda a kwanakin baya hukumar ECOWAS ɗin haɗin kan Afirka ta so ta yaƙi ƙasar ta Nijar, wanda ta dinga mata mita da kan cewa ta mayar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum in ba haka ba za su kwato mulki a hannun sojojin. Tun daga nan dai hukumar ECOWAS ɗin ba a sake jin bakinta ba, tun da ta ce za ta yi zaman da zai ba da cewa za ta farmaki ƙasar ta Nijar ko ba za ta farmaki ta ba. Haka zalika ita ma ƙasar ta Faransa wacce ta raini ƙasar ta Nijar ta matsa wa ƙasar Nijar ɗin nan ba kan cewa dole sai ta mayar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar. Daga baya ita ma ƙasar Faransa ta janye. To a yanzu kuma ƙasar Nijar ɗin ta kama sojan ƙasar Faransa wanda ta ƙi ta sake shi. Shugaban ƙasar Faransa da ya bayyana wa ƙasar Nijar ɗin kan cewa ta gaggauta sakan mata sojanta, in ba haka ba za su yaƙi ƙasar ta Nijar. To a yanzu dai shugaban ƙasar Nijar ɗin ya bayyana cewa ba zai saki sojan ba. Shi kuma shugaban ƙasar Faransa ya bayyana cewa zai yaƙi ƙasar ta Nijar. To Allah shi kyauta.